sai da makarantar ta samu kamar shekara 15 sannan sai kowane mai dariya ya dawo ya rena kanshi. Shine makarantar ta fitar da malaman tafsirin da duk duniya ba a taba samun irinsu ba, ta fitar da malaman hadisi da tarihi da harshen larabci, sai da ya zama kowane fanni sai da suka rubuta. Ya ishe ka misali dai a ce wai dan makarantar dan islamiyyar makarantar ne ma ya rubuta tafsiri, shine ibnu kathir. Ibnu kathirin a cikin almajiran ibnu taymiya dan islamiyya ne. Ibnu kathirin ba a kirga shi cikin manya, ba a kirga shi cikin na tsakiya, sai dai na can ƙasa. To ibnu kathirin shi ya rubuta tafsirin, almajirin ibnu taymiya ne, waɗanda da la'asar ibnu taymiya yake tara su saboda ganin ma waɗannan ma ba sai an ƙarrara musu littafi ba, aka ce da kama yake karantar da su. To ibnu kathirin kenan. To ina al-imam az-zahabi, ina al-hafiz al-mizzi, to ina ibnu al-qayyim. Ka duba ibnu al-qayyim aikin hajji ya tafi da kafa sai wani ya haɗu da shi sai goya shi a raƙumi, don haka sai ya isa kafin lokacin da yake tsammanin zai isa. Da ya je umara sai ya zauna a ka'aba, ya ga to yana zaune baya komai, sai ya ɗawafi ya sha ruwan zanzan, sai ce to bari ya rubuta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ɗauki alƙalami da ka ya rubuta littafin zadul ma'ad cikin mujalladi 6 volumes. Volume number 4 shine at-tibbun nabawi. Duk wata cuta ba ulcer ba har AIDS ka je ka duba akwai maganinta a cikin at-tibbun nabawi 600 years back, da kayan rubuta shi. To waɗannan su ne ɗaliban da ibnu taymiya ya karantar. To ashe wannan abun ba wai da hamasa ne ake ba, a bugi tebur a kabbara kun zama yan oda kuma. Zama ake ai ilimi. Duk mutumin da ya zauna a gabanka